ayya oh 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 yeah ayya ciwon cikin baiwa da jiwa za ya bata kanwa Allahn da ya baiwa da ji shi za ya bata kanwa na ɗanɗana da zafi so bai da tausayi cikin cikina ki za ki bani dama ki tausaya kar na rasa raina Allah yana da girma shi ya halitta ta suwarina so ya gini ka ta fara duba kwalla cikin idona ci za ba da ki na ba da komai ba zan tunani ba dan na sani kina so na ba fa har ko batu na baki ba so ya riga da ya kama dai ba zan ko bace da garfi ba ke zaki agaza zo ki taimaka yau ki ce garkuna umma nan har da abba na sun kace ke suke bi daguna na san kina gani kuma kina fahimtar da kan kalamai na da kan zuciyar masoya kawai take gane wanga yare ba zan bari ki kwace batun da kullum mana tare masoya suna fadar so idan ya kai so kama da juna ni na kama da ke yau nake mutane suna gani na san nake tirakar mahasada kan kisa hibata ba zan iya bani sai da ke kawai zana yau bajinta halkan wani da ke bin hidima idan ke ki babu wauta samun ki ya riga ya cike mun gurbi na rayuwata danke nake ado har na burge dukkan mutan gari ma kin kake zana baiwa kambo na so hagun duka hada da dama kin kama zuciya ta kin daure kin jingine a danga danke na dauki silke na yaki zanka da duka zuga zan so ki sauka kamu tun da dama kina taya mu karye ki bar magauta saka da ni zo ki tallafa mu kin ga so shi baya da tausayi tuntuni ya kama da sai kuka kake da girman kakin ga so bai san tausayi ba ni da ke zana rayu karki sana yi wayo wanda duk na rasa ke sa zuciyar ki bani bane a rayu kin ga bani da dabara kuma ba zan yi asara na riga na sani so ne yau yake sakawa na manzan kaina aya su ne kala kala ne tunda ni na kin alfahari ne kowa ya ganke ya san da ke nake babu tambaya ne kowa yana da mai san shi tunda ni ma ina da tawa zo ba ni na ki ma baki dausi mu adanawa